Idan har yau ka fara shigowa gidan wannan tebur namu mai albarka, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa don sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa wannan gidan tebur namu ne mai albarka, to ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share sannan ka yi mana comment. To mai sauraro, kamar yadda muka sanar da ku cewa Hamisu ya tsaida matar da zai aura, watakan ita ce Sadiya Haruna. Sai dai hakan ya bakanta Momi Gombe rai sosai. Hakan ne yasa ta zo ta ce ai ita ga baki ɗaya ba a mata adalci ba, domin ita ta fara cewa tana son shi, kuma ita tana zargin Hamisu ita yake so. Kawai dai ya ce yana son Sadiya Haruna ne dan ta ji daɗi, amma ya ce wasa yake, ita da yake so, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Hakan ne yasa Sadiya Haruna ta fusata ganin cewa an ce Hamisu ba son ta yake ba, kawai dai yana nuna mata yana son ta ne. Yasa suka yi gaggauran faɗa a tsakaninsu a social media, suka yi baran-baran. Hakan ne yasa Hamisu ya fushi, ya hau sama da kowace daga cikinsu, yana cewa su da su share mai kuka idan har su masu sansa ne, sai su kasance da yi mai haka. Hakan ya matuƙar sosa wa Hamisu rai, ya ɓata mai rai na ganin faɗan da suka yi a social media. Hakan ne yasa ya ce ita ma Sadiya Haruna ya ajiye ta a gefe. Don haka Hamisu a halin yanzu ba shi da wadda yake so, in ma yana da wadda yake so bai fito ya bayyana a duniya ba, sai dai kamar yadda ya faɗa a wancan satin cewa Sadiya Adam yake so, ba mu sani ba, don ya hukunta ta ne akan faɗan da ta yi da Momi Gombe ne ya yi hakan, ko kuma a'a kawai dai ya daina santa ne, ko kuma a'a Momi Gomben ya dawo yana so, to ba mu sani ba. Amma ku dakace mu masu sauraro, domin za mu kawo muku ci gaban labarin nan da zarar mun samu. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sani da zarar mun ɗora. Mun gode.